Fresh Amir, me ya fara haka? Abun ne ya shige mun duhu. Kamar ya kenan? Mazan ne ko matan yaudara buhu. To kai a ganin ka laifin suwaye? A gani na laifin farko na mazan ne. Ƙarya kake. Ai gaskiya ne. To me hujjarka? Yi kuna neman hujja ku zo ku yi zaune. Habar Allah. To waya ganta har ya ce yana son ta? Kai ka same ta ka ce kana son ta. To sai me? Magana daya biyu kai ne za ta furta. Yaya kuma za ka yaudare ta? Ina magana alkawarin da kai mata. Sharri aka yi. Gaskiya ke faɗa masa. Ya. Kai me yasa kake shiga abin da babu ruwanka ne? Ya zama dole saboda riga ya shiga riga na. Okay, kai ma kana ɗaya daga cikin masu yaudara kenan. Ku ne ba ku san haka ba. Fresh Amir, ya kaji da aka yi Finat? Allah sarki wallahi na ji tausayinta. To su matan me matsalar su? Mace daya ce tana da samari 100. Sai kuma me? Kowa ta ganshi so ta kiti har da wani fari. Kuma na ji har cewa suke wai a wanke gara. Zakariya kai kike cewa wanki gara. Ƙwarai kuwa. Gashi nan wanda ke son auren ki ya hakura. Kamar ya kenan? In ba auren juna zamu yi ba soyayyar a fasa. Akun mai bakin magana. Ayyo.